Ado Gwanja wani sabon mawaƙi ne wanda ya fara tashi tun daga shekarar zamu ce dai a ɓangaren fim ya taso dai daga shekara 11 baya za mu iya cewa 2011 zuwa yanzu 2022. Muna fata zai ci gaba da tashi har nan da gaba da shekarar 2025. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa Wistar Hausa TV, tasha mafi shahara a arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Idan yau ne farkon shigowa wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, share, like da kuma comment ta yadda aka da samu sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana share, like da kuma comment ta yadda kama aka da samu sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Shi dai wannan mawaƙi Ado Gwanja ya daɗe yana tashi, a yau ya saka muku wannan daddaɗar waƙa ne a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka wacce ta ƙware wajen kawo muku labarai ba tare da sa hauma ko son zuciya a ciki ba, wato Wistar Hausa TV, tasha mafi shahara a arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Kun bibiye mu a ƙarshen wannan bidiyon na mai albarka, to za ku tsinkayi wannan daddaɗar waƙa ta Ado Gwanja. Ko dai abin da muke da tunatar da ku, idan yau ne farkon shigo wannan channel ta mai albarka wato Wistar Hausa TV, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, share, like da kuma comment ta yadda aka ɗan samun sababbin bidiyo ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Kuma ka riga ka shigo wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana share, like da kuma comment ta yadda kai ma ka ci gaba da samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Mu dai muna fatan ku daure ku bi mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon na mai albarka domin ku saurari wannan daddaɗar waƙar ta Ado Gwanja, wannan sabon mawaƙi Ado Gwanja. Muna fatan ya daure ta ƙarƙara cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, ya sako muku wannan daddaɗar waƙar. Kai dai abin da muke daɗa tunatar da kai, idan yau na farkon shigo wannan channel ɗin ta mai albarka wato Wistar Hausa TV, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, share, like da kuma comment ta yadda aka ɗan samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ko kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana share, like da kuma comment ta yadda kai ma ka ci gaba da samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ado Gwanja, muna so mu gayyato ka a cikin wannan channel ɗin tamu daddaɗa mai albarka wacce take ba da almahi, wacce take da masoya na ta sama da 100,000 a kullum a faɗin Najeriya da ma arewacin Najeriya kai da ma faɗin duniya baki ɗaya. Mu da abin da muke da tunatar da kai, idan yau ne farkon shigo ka wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, share, like da kuma comment ta yadda ka ɗan samu sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ado Gwanja, bari mu je mu gayyato ku waƙe mu da wannan daddaɗar waƙa cikin Wistar Hausa TV. Ado Gwanja, muna maka maraba da zuwa cikin Wistar Hausa TV. Maza ka karɓi mic kai mana wannan waƙa. Ado Gwanja, bismillah.